yi dare rana, sannan ka ba mu wurin kwana. Karo salatin da ba adadi ga ɗaha annabu manzona, da alihi da sahabbai sa su rabu su yi wa maulana. Ka ƙara baiwa ilahu gare ni dan rasulu majikina. Al'ummar jihata mu dai Binani muke so, kun rushe zaɓe shiri ne, ku gaya wa burgu na kogo, ba za mu zaɓi irin da kuka shuka Binani muke yi. Al'ummar jihar mu ku tattaso, ku kalli sharrin su mun gano, rushe zaɓen mu da burin su za su zo da irin gwano. Sun manta shukar su ta baya, a yanzu yan haka sun gano. Shukar ku ta yi kaɗan bori ta fitar wa yan haka mun gano. Idan ilahu ya ce za ta yi haka, za ku bar ta kuna kallo. Al'ummar jihata mu dai Binani muke so, kun rushe zaɓe shiri ne, ku gaya wa burgu na kogo, ba za mu zaɓi irin da kuka shuka Binani muke yi. Shukar da za ta yi ma yaɗo ka muri ‘ya'yanta sai wake, ku gane zancen da ne muku yau Binani ba wani museke. Jama'ar jihar mu suna kuka, sun kalli burgu yana tuke, diyarsa za mu bi dan aika, burgu ka na tilar tsinke. In ka ki za kai na damar yin haka, karkaman na kwatance na. Al'ummar jihata mu dai Binani muke so, kun rushe zaɓe shiri ne, ku gaya wa burgu na kogo, ba za mu zaɓi irin da kuka shuka Binani muke yi. Jama'ar mu karku burudani, Binani je a tsawon farko, burgu tilar ka da rudani, burinsa dan hagu zai aiko. Burgu ba za mu bi zancen nan da kake bidar mu ma baiko. Ba mu san da shi ku tuno baya, fatsa lokaci haka zai tako, amma ku bar su ba za mu bi shirgin nan da babu rubutu. Al'ummar jihata mu dai Binani muke so, kun rushe zaɓe shiri ne, ku gaya wa burgu na kogo, ba za mu zaɓi irin da kuka shuka Binani muke yi. Sun rushe zaɓen mu dan ya ci yau jihar mu ce a cikin kewa. Allahu sarki gaban kaɗa sirrin nasu kar su iso kowa, don babu niyyar su gyara ƙasa, talakan cikin ta suna kewa. Jama'a ku dubi irin surukullan nan da za su yi kan kowa. Mun kama rabu bi jahi rasulu, ba za ku yi mana komai ba. Al'ummar jihata mu dai Binani muke so, kun rushe zaɓe shiri ne, ku gaya wa burgu na kogo, ba za mu zaɓi irin da kuka shuka Binani muke yi. Dallage da ku za a ceci ƙasa, dokar ku zaɓi irin burgu. Niyyar su can sama mi taru, miya da dama mu ɗauki hagu. Burgu ya dage a tura iri Adamawa kundis ya bagu. Sun tura mala yana neman zaɓen su za ya zama burgu. Mun yarda rabu yake komai, ba za mu yarda da Mix ADK ALS. Al'ummar jihata mu dai Binani muke so, kun rushe zaɓe shiri ne, ku gaya wa burgu na kogo, ba za mu zaɓi irin da kuka shuka Binani muke yi. Mu da jihar mu a yau kusa ne, ba za mu yarda da surkulle. Kullum Binani muke in yaki, bar mu bala mu marzulle. Ganda tana zagwaba nunar ta wuya, mu leka cikin talle. Kwado idan ya ga ya ruɗe, burgarsa ba ta wuce tsalle. Binani kin wuce yan ƙarya da shan ilahu daidai. Al'ummar jihata mu dai Binani muke so, kun rushe zaɓe shiri ne, ku gaya wa burgu na kogo, ba za mu zaɓi irin da kuka shuka Binani muke yi. A dakatar musu surkulle, kar su sa jihar mu a rudani. Akan Binani muna nan dar a saman jiha, sai mu zaɓi wani. Jama'ar mu na ta shirin kaura daga nan Kabela
kana zarni ka wuce binani muke kallo in ka ki za ka karudani ba ma bidar ajiyar gurgu ko ambo babu gurbana. Al'ummar jihata ko dai binani muke so kun rushe zabe shiri ne ku gaya wa burgu na kogo ba za mu zabi irin da kuka shuka binani muke yi. Mata ku zo ku ji zance na maza ku zo ku ji zance na tafiyar binani akwai sauki da ganin ta za ta yi marana. Binani rikitar da maza sun tura bela gidan kwana ba za mu yarda da zancen nan da suke bidar mu shirin zana. Binani kin zama dashi Allah za ya baki suna kallo. Al'ummar jihata ko dai binani muke so kun rushe zabe shiri ne ku gaya wa burgu na kogo ba za mu zabi irin da kuka shuka binani muke yi. Burgutiyar ka da rudani da ganin ka kayi kalar bera kifi kwazam ya ga mai jar goma kun ga babu batun gyara wanke jikinka da mai kyawu in ka ki kanka ya magora ma'ana ka zaɓu uwa daidai binani za ta yi ma gyara to kamar sa daban da guzami na faɗa muku zance na. Al'ummar jihata ko dai binani muke so kun rushe zabe shiri ne ku gaya wa burgu na kogo ba za mu zabi irin da kuka shuka binani muke yi. Waza ya nuna irin alherin bale ko asanin baya sanata binani mu ce jirgin talakan da za ya fitar kaya birni da kauye ku duba irin aikin ta o'o ka ja baya ko hasada za su yi miki aiki gare ki babu batun karya bilani ta yi tana kan yi ba za ku yi mata karya ba. Al'ummar jihata ko dai binani muke so kun rushe zabe shiri ne ku gaya wa burgu na kogo ba za mu zabi irin da kuka shuka binani muke yi. Zakaran da rabu ya ce zai cara ko ana haka sai ya yi lamarin ilahu idan ya nufe ta ba a hana ta ba sai ta yi tafiyar su bela akwai rudu jama'a ku bar su ku haulayi jama'ar mu babu batun rudu mu tabbatar musu sai ta yi dan ta zamo fitila mai kora duhu binanin mu sai ke. Al'ummar jihata ko dai binani muke so kun rushe zabe shiri ne ku gaya wa burgu na kogo ba za mu zabi irin da kuka shuka binani muke yi. Jama'ar jihar mu ku sahin ma ku rike binanin uwa ta kwarai ni na ku ne Yakubu Yazbi na zo da baitun uwa ta kwarai mun tabbatar mu suke muka so su gane zancen su ji shi sarai kowa yana tabbatin sai mama gwamna bana kuci kwarai ya jalla rabbu muna roko ka bawa mama jihar mu da nai. Al'ummar jihata ko dai binani muke so kun rushe zabe shiri ne ku gaya wa burgu na kogo ba za mu zabi irin da kuka shuka binani muke yi. Ai al'ummar jihata mu da binani muke yi kun rushe zaɓe shiri ne ku gaya wa burgu da kogo ba za mu zaɓi irin da kuka shuka binani muke yi. Al'ummar jihata mu dai binani muke so kun rushe zabe shiri ne ku gaya wa burgu na kogo ba za mu zabi irin da kuka shuka binani muke yi. Al'ummar jihata mu dai binani muke so kun rushe zabe shiri ne ku gaya wa burgu na kogo ba za mu zabi irin da kuka shuka binani muke yi.